ga kafa wato akwai wani ogana a Senegal ya zo na mishi yan dabarbaru wata kuka ce a Asiya to kukar ta ɗaya gushe almorin je tanyatar da ni na ɗebo gumin kadangaru shine na biyo ta Habasha na ɗebi kitsan tafin kafar garin sauri har na yi tuntube ka san tafiyar gashi mu yanzu nan ɗina zogi yake shi yasa ka ga ya sana a ya harkokin ya cikin gidan ya fama da yawan Nemo ka zaɓenmu ne ya zo ga jama'a kuma sun yaba da ni burina ni kawai a magance magauta 'yan gunaguni ai aikin nan naka ba wuya in har ka bullo da magana mu duba kasar mu ga me take faɗa ka san aiki sai da bincike kaga nan taron rantsar da kai ake nan kuma 'yan sanda suna tsaye kai wato akwai wani gwaska mai rabon kuɗi in kai wasa zai gama da kai boka yanzu yaya za a yi ni fa kujeran nan ina matsayi mahaɗin ne mai wuya ana son bishiya wace ba ta yi hure sai an laifi ƙahon budiddigi ko hantsar jallabiyar kare dole da kaina za na je Masar in samo masu a tattare tafiyar fa akwai kashe kuɗi za ka aje mun su a dunkule da na so in aika aljani ko ya kai gyaran fuka wuyi jam'i jamboka da kin gari aikin naku akwai bakar wuya ai da zuma na bar kaina anan yana tarbar baki ni ina waje boka Allah ya taimaka ran da na shirya za na zo a yi ran da na shirya za na zo a yi Assalamu alaikum ke tsaya mu bai mana sallama anan kar da kisa auta ya gudu ya ki maso nan marmaso ta nan kar ki tsaya can inna ta yi bai bana so ki fasa ki shawo ya yawa war Allah me ke tafe da ke kin yi zugum tamkar hawaye miki baturiya to za ki kawo shinkafa tiya bakwai gobe a dan girkawa aljanu belan manja ta kaike da jajayen zakaru guda biyar ki zo da jakar magi ta dunkule don ba sa cin kafi zabuwa aboka anya zan iya wannan aikin zai yi mun wuya to na ga amaliyar doguwa faraki wasa ta shigo da fitake to yanzu ki ban naira 6,000 a rungumi aikin na ki garaga boka yau kan ba 6,000 amma ina koma za a lalama 3,000 kan ai za a samu ba za a rasa su cikin jakar ki ba boka yanzu abin kwaye wuya al'amuran duka sai a hankali 2,000 kan yau za ki bani su ba sai kin koma gidan ki ba boka da ce na yi shiri don wannan fa ba za a je mu ba zane ki aje musu ko jaka 3 kin san jinnu da tingulli zuwa boka kaga kudin a caba ne yayi mini saura 500 aje ta anan duk bani su ta nan ai aikin ba za a bar shi kuma ki kokarta ko zannuwanki ne in kika kawo za mu taimaka lallai za mu taimaka ki kawo za mu taimaka